sai shi shine zaka ci shewa yace isnani lai samini salikul lam yusab saboda mene yaje bakin kofa ya tsaya da shi dawa wa majzumul lam yuslak ya shiga ciki an kunne da shi bai fito ya bi makamatu a matsayin ahwalo to wannan shi ake nufi da jazba wallahi ala amma kuma ba wai shikenan mutun ya fadi maganar da yaso goye kaza goye tashi sahabu shine jazba wannan shine ainihin ma'anar jazba Allah ya ganar da mu to in za a yi mashi irin amsan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mutsuhuwa sai a ce eh sai ya fara kuka sai a gyara masa karatun ai shi Allah subhanahu wa ta'ala ba shakka hadisi duk da yake akwai magana ma akan hadisin ya ce maganan mutanen aljanna da larabci ne ahibul araba li thalathin ko to ni ina ganin cewa ma wannan girma ne ga larabci da ƙara tashrifi amma shi ba maganan Allah bai da yare sai ga maganan mutanen lahira ba ma bai da yare sai dai in suna so mafi girman yare suna son su dan sauko su yi magana da yare to sai su yi da larabci amma ai su magana su yi karfin yare irin maganan da shehu ya yi da mawo ne ko mun san maganan da shehu ya yi da mawo ko shugaban China na lokacin ba shehu ya yi magana da shi ba to irin wannan maganan ne ai ina sha gaya ma ƴan uwa shi shehu dan makarantar manzon Allah ne manzon Allah dan makarantar Allah ne makarantar Allah ba ruwan karatun wurin da yare ba ruwan karatun wurin da yare saboda haka maganar lahira ai ba ruwan shi da yare amma za a yi da larabci to shi kenan saboda shi ne mafificin yarurruka sai a yi da larabci amma an kana zo sai kai ma da ba yare kawai ana yi magana da ida ma sai a yi magana ko ba haka ba ba ruwan shi in kai Hausa ma shi mai jin larabci zai ji ka ya gane ka 100% ya mayar maka da Faransanci ka ji shi ka gane shi 100% saboda ai a nan duniya ne aka yare saboda a bambanta min ayati bi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu al-sinatikum wa alwanikum wannan ai a duniya ne kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa